بسم الله وبالله والأسماء الحسنى كلها لله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الأكرم محمد المصطفى وعلى أهله الطيبين الطاهرين إن شاء الله سبحانه وتعالى a ci gaba a ƙarƙashin wannan tattaunawa da muke a wannan karo ba mu gushe ba a cikin kawo hanyoyi da suke taimakawa wurin ƙarfafar personality na mutum ya fita daga nuƙuɗa ta rauni zuwa ga ƙuwa, ma'ana zuwa ga ƙarfi. A abin da ya gabata mun yi ƙoƙarin ishara zuwa ga abin da ya shafi mutum ya zama ya lura da abin da ya shafi janibin aƙalul baɗini ɗinsa da kuma ainihin aƙalul wa'i, ya zama cewa ya cika aƙalul baɗini ɗinsa da abubuwa da suke ijabiyat, abubuwa masu amfani, ba abubuwa da suke salbiyat ba, ma'ana marasa amfani. Ya cika ƙwaƙwalwarsa, ya cika aƙalul baɗini ɗinsa da positives abubuwa ba negatives abubuwa ba. Hanya ta biyu shi ne al'iman, wato imani. Imani makami ne na ruhi wanda da shi ne yake iya dakewa a fuskantar dukkanin wasu challenges na rayuwa, kuma imani shi ne makomar zuciya a yayin tsanani, makomar rayuwa a yayin tsanani. Haka zalika kowane abu a rayuwa yana iya samun matsala, ya kuskure, ya ƙi nasara, amma ban da imani. Imani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gadar masa shi ne nasara, haka mumini abin da Allah ya gadar masa shi ne nasara. Don haka tsarinka da kake ɗauke da shi kana buƙatar ka ba shi kulawa da muhimmanci na sosan sosai, ka kuma gano cewa ruhinka haka yake kamar jiki, wanda wannan jikin yana buƙata zuwa ga masauki, inda zai fake. To wannan mafakar ta ruhinka ita ce imani. Haka zalika idan babu imani to duka wani komai zai zauna babu ma'ana. Idan babu imani duk wani abu zai zama babu ma'ana. Idan muna maganar imani muna magana a matakin farko bishkilin am, ma'ana imani da ma'anar da akan ba shi ko a lugha ko kuma a ma urfance, misali mutane su ɗauke shi a matsayin wani abu da yake da ma'anar i'tiƙadi ko natsuwa da samun tabbaci a kan wani abu. Idan ka dubi kanka za ka tarar da cewa ba ka miƙewa daga inda kake a ɗakinka ka tafi da nufin ɗaukar kofi domin ka sha ruwa, sai don imanin da kake da shi cewa ƙwabrinka za su ɗauke ka, dugaduganka za su ɗauke ka, sai don imanin da kake da shi na cewa kana da ƙudura, iko na iya ɗaukar kofi, kana da iko na iya riƙa kofi, sannan sai don imanin da kake da shi na cewa za ka iya kurɓa ruwa, tare da kuma imanin da kake ɗauke da shi da cewa waɗannan ruwan za su gusar maka da ƙishin da kake ɗauke da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya baka ƙudura, iko a kan shan ruwa, kuma shi ne ya ba mu fahimtar mu zuwa ga buƙatar mu ga wannan ruwa ɗin.
to shi ne kaɗai wanda zai iya mana guzuri, ya ba mu guzuri, ya mana ƙari ga abin da muke da shi na mu iya yin nasara a dukkanin abubuwa na rayuwa. Dukkan hadafofinmu Allah subhanahu wa ta'ala shi ne dai wanda yake iya ba mu, ya iya ba mu ainihin nasara mu cimma abin da muke son cimma a dukkanin al'amurra na rayuwa. Waɗannan abubuwan ko manufofinmu ne a keɓance ko kuma manufofinmu ne da suka haɗa baki ɗaya. Shi ne wanda yake ba mu fata na cewa za mu yi nasara. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ka ƙudura, ya hana ka fahimta, ya hana ka fata, to kai da nasara ko cimma hadafi kun raba hanya. Don haka nasara kyauta ce daga Allah, luɗufi ne na Allah, taufiƙi ne daga Allah a komai. Shi yasa Imamu Ali yake cewa al'iman wal amal akhwan tau'aman wa rafiqan la yaftariqan. Imani da aiki ‘yan uwa ne, ‘yan biyu ne, kuma abokai da ba sa rabuwa. Da haka yayin da kai imani da ƙafa duddugenka da ƙwabronka za su yi maka, sai ka miƙe kai aiki. Kaga bayan imani sai kai aiki. Yayin da kai imanin da ruwa za su kaudan maka da ƙishi, sai ka tafi ka ɗauki kofi tare da imanin kana da yaƙinin za ka iya ɗaukar wannan kofin, sai ka ɗauka ka sha. Kaga kenan hatta a komai ma, hatta a imani a bishikilin am, a ma'anarsa mai faɗi, to za ka tarar da yana ta'allaku ne da mai aiki. To a matakin farko, ga dukkanin abin da kake son ka yi, da kake son cimma a rayuwa na daga kamaloli, to ka ɗauki imani ya zama maka makamin da za ka riƙo. Ka ɗauki imani a matsayin ginshiƙi, a matsayin wato ainihin turken da za ka riƙa ka tunkari aikinka, wanda za ka samu nasara. Fata da imani da ƙudurar da Allah ya baka na imkaniyat, damammakin yin abubuwa, ya zama yana nan tabbatacce. Amma daga lokacin da ka rasa imani, to ba za ka motsa ba ma, balle ka yi aiki da zai zama sababi na ɗabi'a zuwa ga cimma nasara wadda take kyauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma aiki bishikilin khas, ma'ana ayyukan ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura ma bawa. A cikon wannan hadisin Imam yake cewa la yaqbalu Allahu ahdahuma illa bi sahibihi, ma'ana Allah bai karɓar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ma'ana imani da aiki, sai da ɗaya. Idan ka ce ka yi imani ga Allah, to ka yi aiki. Aikinka kuma ya zama tattare da imani, to haka ma a sauran sha'anin rayuwa baki ɗaya. Idan kai imani da nasara a kan wani abu, to yi aiki. Aikinka ya zama tattare da imani. Kuma a matsayinka na musulmi, sai imaninka ya zama ingantacce, wanda yake ya jingina ga mai iko, wanda yake ba da duk wata ni'ima, sai ka ga cewa ka yi nasara. Don haka, menene zai iya baka wani abu daga jarumta? Tamkar imani.
menene zai iya baka wani abu daga thiqa, yadda da kai wadda take bintu thiqatu billah, ‘yar thiqa ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin imani. Menene zai baka azama, wani abu daga azama, irin imani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala suka yi riƙo da shi, to zai sa su a cikin rahamarsa, rahama wadda take daga gare sa. Ma'ana za su samu tawfiki a komai za su tarar da rahma ta Allah, luɗufi na Allah, ɗauki na Allah, da kuma falalarsa, ya kuma shiryar da su zuwa gare shi wanda yake tafarki madaidaici. Da haka imani yana daga cikin abubuwan da za su taimaka wa mutum, ya zama cewa ya iya fita daga rauni zuwa ƙarfi, daga naƙasu zuwa kamala. Waɗannan abubuwan biyu da muka faɗa can farko, lura da abin da za a yi ma aqalul baɗini, saving da shi, da kuma aiki da aqalul wa'i a fuskantar sabbin abubuwa da suke bijirowa a rayuwa, wannan mataki na ɗai. To, daga abu na biyu daga cikin abubuwan da suke baiwa mutum dama ya zama ya mallaki quwwa shakhsiyya, personality, ƙarfi na personality na shakhsiyyarsa, to akwai imani, wanda wannan imanin ya zo a hadisi cewa yana akan ginshiƙai 4: haƙuri, da yaƙini, da adalci, da jihadi. Ka zama a tattare da imaninka, ka gane cewa imani zai tabbata ne idan ka kasance mai haƙuri a wurin dakewa, wurin ganin cewa kana kan daidai, ka kuma aiwatar da abin da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata. Haƙuri a wurin fuskantar abin da baka so a hanyar cimma nasara, haƙuri ga barin abubuwan da ba a buƙata a hanyar cimma nasara, haƙuri da hujumi da harin maƙiya da cikas ɗinsu, sai ka shirya ma wannan. Na biyu kuma yaƙini, ka samu yaƙinin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce zai taimaki masu imani da masu dogaro da shi. Ka samu yaƙini, hali na yaƙini, ka yadda, kakka yi ko shakkun cewa Allah zai taimake ka. Haka kuma al'adal, ka zama adili a hanyarka da kake tafiya, a komanka na rayuwa. To imani yana buƙatar ka zama adili. Daga cikin muqawwimat ɗinsa, abubuwan da suke ƙarfafarsa shi ne al'adal, adalci. Banda zalunci a hanyarka, ka nisanci zalunci a dukkanin abin da ka sanya wa gaba. Da kuma jihadi, ana baza ƙoƙari ya zama dukkan aikinka da za ka yi su, ka yi su ne fi sabilillah. Dukkan abin da kake son ka cimma ya zama yana da irtiba'i ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ga cewa ka yi nasara, ka gina shakhsiyyarka wadda take ainihin azima. Duk wasu masu nasara a rayuwa za ka tarar da suna barin al'adu waɗanda suke sayya marasa kyau, saboda imanin da suke tattare da shi. Idan ina maganar nasara a wannan, da kuma ina magana ne akan nasara ta haƙiƙa, maddiya da ma'anawiyya, ta duniya da lahira. Haka zalika suna
magance matsalolinsu, cututtukan zukatansu da imani, kuma suna tunkuɗe abubuwan da suke jajjawo damuwa da ƙunci da imani, kuma suna lizimtar abubuwan da akhlaq, ɗabi'u kyawawa suke buƙata, suna lizimtar su da imani, suna hana kawukansu zuwa ga miyagun halaye da ɗabi'u da ayyuka da imani. Shi yasa ya zo a hadisi, annajatu ma'al iman, nasara, rabauta tana a tattare da imani a komai ma na rayuwa. In ka ɗauki imani da ma'ana mai faɗi da kuma ma'anarsa keɓantacciya, to dukka a ɗabaƙoƙin nan nasara tana tare da wannan. Kuma ya zo a hadisi, wala najata liman la imana lahu, babu tsira, babu rabauta ga wanda ba shi da imani. Wannan kenan yana daga abubuwan da ya kamata mu mallaka domin su taimaka mana wurin cimma ainihin ƙarfi daga rauni, ma'ana fita daga rauni zuwa ga cimma ƙarfi, fita daga naƙasu zuwa ga cimma kamala. Abu na gaba shi ne, na uku kenan, mutum ya yi duba zuwa ga kansa, ya yi wa kansa saving ɗin cewa ƙarfi na zati ba abu ba ne da ya keɓanci wasu zalla, domin wasu na iya cewa, shin mutane akan haife su ne da ƙarfi na zati, na personality, na shakhsiyya wasunsu, ko kuma a'a wasu kuma ana haifar su ne da rauninta, ko kuma a'a da ƙarfi da rauni duk ana iktisabin su ne, ma'ana ana achieving ɗinsu, ana samun su, ana nemo su ne a cin musu. Babu shakka za ka tarar da daga cikin mutane akwai wanda an haife shi a situations, wasu zuruf, wasu yanayiyyuka waɗanda suke sa shi ya zama ya mallaki ƙarfi na zati, ya zama ya fi waninsa ƙarfi na personality, na shakhsiyya, ya fi waninsa, sakamakon irin yanayin bi'a da zuruf da yanayin da ya taso. Wala'alla a babin misali idan muka dubi al'ummarmu ta Gaza, wanda za ka tarar da mutane a yanzu sun gaji yanayin ne daga iyaye, daga kakanni, da haka za su taso mutane masu shaja'a, masu iya tahammulin duk wasu ƙalubale, suna iya shanye duk wasu ƙalubale. Za ka tarar da su marasa tsoro, sun fi waninsu jarumta. Haka zalika a babin misali mutanen Yemen, su ma saboda yanayin situation ɗin da suka taso ya haifar da ƙarfinsu yakan fi na wasu daga cikin mutane. Kaga babu shakku ana wannan. Kamar yadda kuma wani yakan gaji iyayensa da kakanninsa a siffofi na jiki, kamar launin fata ko yanayin surar jiki da fuska yakan ɗauko, to haka kuma yana iya gadon wani hali na rayuwarsu, na ƙarfin hali, na ƙarfin rayuwa, ko da ko wani percentage ne daga wannan ɗin, wanda idan ya samu tarbiyya sai ya zama ta kammalu. Amma wannan ba yana nufin wanda bai gaji ƙarfi na personality ba a wurin iyayensa ko kakanninsa shi kenan wai ba zai iya achieving ba, ba zai iya samu ba, ko kuma a'a wani da ya rasa wata kamala shi kenan wai ba zai iya achieving, ya iya samunta ba. A'a, ba haka ake nufi ba.
sifofin da ake gadon su ba dukkaninsu suna daga cikin nau'in da ba zai yiwu ba ne a iya achieving ɗinsu, a iya cin musu, a iya samu ba, ko kuma a'a wai ba ta karɓar canji. Wanda ya taso a zuruf masu kyau, wanda suka sanya shi ya zama ya mallaki wasu kamaloli, ko kuma wasu zuruf waɗanda suka sanya shi ya zama mai ƙarfi na personality, to idan ya yi sakaci ya tsinci kansa a wani yanayi, to zai iya rasa duk abin da ya gada na daga waɗannan abubuwa ɗin. Wani kuma zai iya sa'ayi ya kai ga wannan ɗin. Misalai da yawa akan waɗannan abubuwa, tajriba ta experience na rayuwa ya tabbatar da haka. Mutum nawa ne daga cikin mutane masu girma a duniya da aka shaide su da girma a duniya, wayanda ba su gaji ainihin ƙarfi na personality ba daga gida, kuma ba su da ƙarfi na maddi, na tattalin arziki, na mai fuƙara ne, masu rauni, amma kuma yau da kullum ta sa sun yi kasabi har sun zama ramzi na ƙarfi da kuma girma a cikin duniya. So don haka a hali na tarbiyya ana iya tarbiyyantar da kai, ko kuma a tarbiyyantar da wani ta yadda zai zama ya mallaki personality mai ƙarfi, kuwa shakhsiyya, kuma ta hanyar tarbiyya ana iya kuma rasawa, ma'ana aka samu lalatacciyar tarbiyya. To amma ƙarfi na zati da dukkanin mutane suka mallaka, da yawa suka mallaka, wannan fa ya samo asali ne daga tsarki na asalin fiɗira ta mutum, wato halitta da take cikin mutum da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci kowane mutum da ita. Wannan tsarkin shi ne yake haifar da haƙiƙa, gaskiya, wanda ita wannan gaskiyar daga gare ta ne duk wani ƙarfi ke ɓuɓɓugowa. Shi yasa duk wanda ya iltizami da ita, ya riƙo da ita, za ka ga ya yi ƙarfin da ya gagari maƙaryata. Baka yi duba zuwa ga Imamu Ali ba, alaihi salam, saboda tsarkin wannan fiɗira ɗin, halittar da take tattare da shi, wadda gaskiya take daga gare ta, wadda wannan gaskiyar take ba da dukkan ƙarfi. Ka dubi irin yadda aka so a binne Imamu Ali, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai bari wannan shakhsiyyar ta zama an raunatar da ita ba, ko an binne ta ba, sakamakon me? Sakamakon riƙonta da gaskiya. Ce aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Ali na tare da gaskiya, gaskiya tana tare da shi, kuma duk inda ma ya tana can. Ga shi dai a gangar jiki ba shi, amma har a yau ya zama ramzi, misali na alhaq. Ba kai duba zuwa ga Imamul Husaini ba, wannan tsarkin fiɗirar da alhaƙu, haƙiƙa ta ɓuɓɓugo daga gare sa, wanda wannan haƙiƙar ta ba da ƙarfi na zati wa Imamul Husaini, ba ga an bi shi an danne an yanka ba, an kashe family nasa da nufin shafe ambatonsa da tarihinsa, amma har yau mujarradin makwancinsa na girgiza azzalumai, saboda yana ɗauke da tuta ta alhaq, rayatul haq.
idan muka dawo a waɗanda ba ma saha ta musulunci ba, ka dubi Mahatma Gandhi, wanda ya taso faƙiri amma ya canza zuwa wani ƙarfi mai girma, wanda ya iya ƙalubalantar babban masarauta a irin nashi a daidai lokacinsa, masarautar da duniya take tsoronta, masarautar da ta shahara a mulkin mallaka, wato Burtaniya. Amma saboda ya ɗaga tuta ta gaskiya, ma'ana ta neman haƙƙi da adalci, ya zama ya ‘yantar da Hind, ma'ana Indiya, daga mamayar Burtaniya, yayin daga ita ce mafi girma, mafi ƙarfin ƙasashen da suke mulkin mallaka a daidai wannan lokaci. Wannan wani ƙarfi ne ya ba shi wannan? Al-iltizamu bil haqq, haƙƙinka, gaskiya da sauransu. To don haka abin da ke bai wa mutum ƙarfi na personality shi ne riƙo da waɗannan abubuwan da suke ginshiƙai, mabadi', da suke ƙimomi na mutuntaka da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mutuntaka a kai. To iltizami da su zai sa ka ga mutum ya mallaka. Misali, mutumin da ya ɗaga tutar adala, kuma sai ya zama ya lizimci adalci, ma'ana bai zama zancensa da da'awarsa tana ƙaryata abin da yake, aikinsa bai ƙaryata abin da yake faɗa, to za ka tarar da ya zama ramzi na adala, misalin adala. Ga manzon rahama ne, shi kaɗai ya taso a cikin wannan al'umma, jahilar al'umma ɗin, amma me ya faru? Ya zama cewa saboda ya yi iltizami da waɗannan ƙimomi ɗin, amana, alhaƙu, gaskiya, adala, sai ya zama ramzinsu, ya zama sadiqul amin, ya girgiza duniya. A wannan lokacin ga su Imamul Khomeini nan a Iran, saboda an ɗaga wannan tutar ta adala, aka yi riƙo da, kuma aka aikata adalcin, ya zama aiki bai ƙaryata da'awa, aka ɗaga tuta ta gaskiya, aka fatattaki Amurka da ‘yan kanzaginta daga wannan ƙasa, aka tabbatar da tsarin musulunci. Duk me ya kawo wannan? Iltizami da ƙimomi masu kyau. Don haka ka yi duba zuwa ga Malam Hafizahullah Sayyid Zakzaki, wanda Sayyidul Khamna'i yake ce masa, antum misdaqun lil mujahidil haqiqi fi sabilillah. Ku ɗinnan misali ne na mujahidi na haƙiƙa a tafarki na Allah. Ya haifar da wannan, ya ɗaga tutar jihadi, neman kawo sauyi a cikin al'umma, su koma ma addininsu, addinin musulunci ya yi iko, yadda ke akan wannan abin, ya jure ma duk abin da ake masa. Ɗauri ya fi 10, an kashe ‘ya'ya 6, an harba, an rusa gida, an ɗaure, an cutar da jiki da komai, amma an dake akan wannan, ya ƙi sallama musu, ya ƙi bin su. Aikinsa bai saɓa ma da'awarsa ba. Sai ga shi ire-iren waɗannan mutanen da zancensu yake hujja,
sun iya idrakin ya zama ramzi na jihadi a tafarki na Allah. To a kowane lokaci a gano cewa kar ka kalli rauninka da kake da shi a yanzu, a'a ka yi imani ka kuma rungumi wa'innan ƙimomi ɗin, ka yi sa'ayin fita daga wannan raunin, za ka cimma duk wata nasara da kake buƙatar cimma. Wannan Allah zai baka ɗauki. Daɗa musulmi kake ko ba musulmi ba, muna gani wanda suka ƙi yadda da zalunci, suka nemi adala, adalci, mun ga yadda Allah ya taimake su a kai. Don haka imani, adala, hurriya da ɗabi'u kyawawa wanda duk ya lizimce su, to zai zama ya kasance ya mallaki ƙarfi na zati, kuma zai zama yana da tasiri a rayuwa kwatankwacin gwargwadon abin da ya runguma na wa'innan ƙimomin abubuwan sifofin masu kyau, kwatankwacin imaninsa, kwatankwacin adalarsa, kwatankwacin gaskiyarsa, kwatankwacin ‘yancinsa, kwatankwacin ɗabi'unsa kyawawa. Don haka a nan za mu taƙaita, a gaba za mu ɗora insha Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya zama dai abin ya ƙara bayyana gare mu baki ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.